Assalamu alaikum jama'a, sunana Ahmad Sarki kamar yadda kowa ya sani. Ni videographer ne a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa akwai wani shafi mai suna Arewa Screen. Wannan wajen je ka watsake sunan shi. Wannan wajen je ka watsake ilmantarwa, nishadantarwa da kuma faɗakarwa. Ina masoya kallon comedy, masoya kallon film mai kyau, babban kyau, film mai kyau. In na ce film mai kyau, a garzaya Arewa Screen. Muna nan Facebook Arewa Screen, YouTube Arewa Screen, Instagram Arewa Screen, TikTok Arewa Screen, Twitter Arewa Screen. Kowane lokaci kuka je muna nan 247. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode.